Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi. Ba rashin hankali ba, kai ka janyo dabba ka zo da ita wurin zaman makoki saboda Allah da wallahi har zan kai ci kasuwa ne har na ce to bari in biyo ta nan din har in yi ta'aziyya shi ma har yayi muku gaisuwa kawai har mu wuce to kai ku dakata da Allah bar to ku dena musu ba a musu auren jana'iza kawai sai ka yawa ka kai dabba ita dabba ta zo da ita wallahi kake daure man ciya inda za a sace ci fa wallahi shi ma malam liman ya je tun da ya samu guri ya zauna saboda Allah da annabi in ba hauka irin ta dan fulani maka janyo tunkiya ka zo da ita gurin rasuwa ko mutum nan ba dauka an kai makwancinsa ba wallahi ni ina so ne a yi a sallame mu kai ga wannan mu tashi mu tafi kasuwa mu amsa kuɗin tunkiyar mu in kuma hai za a baga wannan hai jango kuma ai cike nan ya kamata hauka ake ya kamata liman ba ai wani ba liman mana tun dazu kuma an ajiye mu har ba ana ake so kuma mu kwana ba mu da za mu kasuwa Assalamu alaikum. An gaba da? To Allah ya ji rai. Allah ya gafarta. Allah ya ji kanta. Bara mu dan yi mata addu'o'in da muke mawata. Allah ya ji kare, Allah ya gafarta mata. Mere baban ce kina ga ona biya barin magawa na boso. Lalin talalin min talalin canya cahen amadu muka mukin mace kan gashin bindin hancin ke wuce ino idanu an buzuzun mazurin kansa karin gata karma. Abecina ga ana biya burin mugu. What? Abaman liman saboda Allah da annabi an bar mutane a waje suna ta jira a ina ladan yake gani nan gani nan ka san a masallaci dai tare mutum na kira in kai ka kira sallah ne ta da gama haka yake to ta rike ni mene wal ta rike ni liman mene ta rike ni me ta rike ni mene jani liman me gawa ta rike ni gawa ta rike